da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraronmu na balukiya, to insha Allah yau ma za mu tashi a inda muka kwana. Idan ba ku manta ba, mun tsaya da karatun balukiya, mun tsaya a cikin tarihin balukiya a cikin jaza'ira ta 7, cewa balukiya ya ga abin mamaki wanda a sharhin wannan bayanin ya tsawaita, amma an takaita daga ciki. To faɗin jimlatu mara a jaziratun fiha nakil yana daga abin da yana daga jimlar abin da balukiya ya gani. Jaziratun fiha nakil, wannan jazirar a cikinta akwai wani doki a dawakai minar zahabi. Wannan dokin an yi shi ne, doki ne daga zinari. Za ɗala'at alaihi shamsu, idan rana ta hudo ta haska wannan dokin, yasiru laha, yana tafiya a cikin wannan hasken ranar kalbarki, kamar walƙiya. Haka wannan dokin yake tafiya saboda gudun shi, saboda saurin wannan dokin. fala tastadi wal absar ru'yatu, kuma shi wannan dokin idanuwa ko wani abin gani ba shi da iko da ya tsaya ya ƙare mai kallo, min shiddatul bariki, saboda tsananin kiftawarsa. wa fi hazal jazirati ashjarun azimun, kuma a cikin wannan jazirar ashjarun azimun akwai bishiyoyi masu girma. Akwai bishiyoyi masu girma a cikin wannan jazira. To famaddu yadayhi ila hamala baril ashjar, sai balukiya ya miƙa hannayensa, ma'ana a gefen wannan bishiyoyin, sai ya ga wasu abinciccika wanda aka zuba su, aka bar su, ba wani mutum ko wata halitta kusa da wannan abincin bayan wannan bishiyoyin. Sai balukiya ya miƙa hannunsa zuwa wannan tire na abinci, fanadatu, sai aka kira sa, ilaika anni, daga wajen bishiyoyin yake jin magana. Bai san shin bishiyoyin ne suke magana ba, ko wannan bishiyar da ya mika hannunsa zuwa gare ta ne, ko kuwa daga sama ne. Shi dai ya yi an kira sa, ana cewa ilaika anni, ya kaɗin, me ya kawo kai zuwa wajena, ya kai mai sabon Allah. Fata'akkar, sai jinkirta, wajalasa, sai ya zauna, ya fasa ɗauko wannan abin da mika hannunsa ya zuwa gare shi. Yana zaune yana cike da mamaki. wa iza huwa bi jama'atin nazalu minas sama'i, kawai sai ga wasu jama'a sun sauko daga sama. wa bi aidihin suyufun, a hannayensu akwai takubbai.
masalulatun kuma zararru an zare kowace takobi tana yarki. falamma ra'au balukiya, a yayin da wannan jama'un suka ga balukiya, qalu lahu, sai suka ce da shi, kaifa wasaltu ila hadhal makan, ta yaya ka sadu zuwa wannan waje ya kai wannan bawan Allah. faƙara lahum, sai balukiya ya ce da su, ana min bani isra'il, ni nan da kuke gani na daga banu isra'il nake, wa ismi balukiya, kuma ni nan da kuke gani na sunana balukiya. wa min a takunanna antum, ku daga ina ku kasance, ku daga ina kuke? Ƙalu, sai suka ce, na hannu ƙauman minal jinni, mu waɗansu jama'a ne daga minal jinnil mu'minin, daga muminan aljanu. kunna fis sama'i, mun kasance a cikin sama muke, fa anzalna Allahu ila al-ard, Allah ya saukar da mu zuwa ƙasa, wa amarna, kuma ya umarce mu an naqatil kufaril jinni, akan mu yaƙi kafiran aljanu fil ardi, a cikin wannan ƙasa. fana hannu da qatilahum, mu ne muke yaƙar su. fatarakahum balukiya, sai balukiya ce, to ku ne aka turo domin ku zo ku yaƙi yan uwanku aljanu kafirai na nan ƙasa? Suka ce sai ce, to ni na yi nan. Ya ce, to ni dai na yi nan har yaƙi lafiya. Sai balukiya ya juya. To me ya faru da tsakanin wannan aljanun da wannan bawan Allah balukiya? Ya aka yi? Me yau kana a gaba? Wucewa ya yi? Ya aka yi? To duka anan za mu kwana a karatunmu na gaba. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tashi. Daga nan Alfurqan a Hausa TV. Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauki? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin kai koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurqan Hausa TV.